Assalamu alaikum yan uwa, kamar yadda kuka sani na saba kawo muku bidiyoyi masu amfani akan airdrop. A yau ma insha Allah ina tafa da wani bidiyo na airdrop mai amfani wanda zai amfane ku. Wannan airdrop din dai zaka same ta ne a Trust Wallet. Yanzu za mu je mu ga yadda ake yi, kuma airdrop din Binance ake bayarwa. Kuma in na duba muku kuɗin Binance ma yanzu, Binance ina ga ya kai kimanin, bari dai mu shiga Trust Wallet ɗin in ya so za ku fi fahimtar komai. Ga Trust Wallet ɗinmu mun shigo kamar haka. To yanzu abin da za mu yi, dole sai kana da wannan smart chain ɗin, sai kana da smart chain ko ya yake kamar na 100 da wani abun, sannan za ka iya karɓo wannan airdrop ɗin. To kun ga mu muna da smart chain, yanzu za mu karɓi airdrop ɗin, kuma airdrop ɗin na wannan Binance ɗin ake bayarwa. Kun ga ko a nan Binance ya kai naira 84,000, amma a kasuwar mu yanzu yana wajen 111,000 ina ga. A haka ma wai ya faɗo, gashi nan -10. Duk da cewa kun ga kasuwa 'yan kwana biyun nan ta faɗo, manyan coins ma sun faɗo. Yanzu abin da za ku yi in kuka shigo nan, in kuna da wannan smart chain ɗin, sai ka zo nan dApps ɗin nan. In ka zo dApps sai ka zo searching kamar dai yadda muka yi wancan na baya, sai ka danna, sai ka yi pasting link ɗin. Zan ajiye muku shi a ƙasan description. Na koya muku yadda za ku ɗau link a ƙasan description. Sai ka zo go to this site. Idan ka danna, yanzu haka yana loading. Inda yake ba network ma. To gashi nan dai har yanzu searching yake, ni na ma rasa me yasa yake wannan loading ɗin. Ɗan jira minti 2. Bari dai na sake wannan ɗinsa. To kun ga kamar haka ya kawo ku nan. To idan ya kawo ka nan, za ka zo nan saman waccan alamar Ethereum ɗin, sai ka danna kanta. In ka danna kanta sai ka sa smart chain. Idan ka danna smart chain kamar haka, to in ka ga ya koma haka, sai ka jawo ƙasa. Za ka ga nan an sa get XBN, shine wanda ya kama wannan abun, ana nufin BNB kenan, Binance ne kafin su yi shi. Shi ma kamar yadda aka yi smart chain ɗin can, shi ma haka yake. Tunda in kuka duba za ku ga akwai Binance, akwai smart chain, kuma in kuka duba duk farashin kuɗinsu ɗaya. To shi ma wancan kamar haka za su sako shi yayin da suka gama mai value. To yanzu zai kawo mu inda za mu biya gas fee, sai mu claim, sai mu ga guda nawa suka bamu. Don kowa da kalar yadda suke bashi, wani kaga sun bashi 4, wani 0 point wani abun. To ba mu san mu yanzu nawa za su bamu ba idan mun yi. Gashi nan duba da network sai wannan yake mana. To gashi kamar haka ya buɗe mana, yanzu approve kawai za mu yi. Bari na kunna data ta. To yanzu gashi nan suka ce network fee za su ɗauki 84, sai muka yi approve. Gashi nan mun yi approve. Kuma za ka iya zuwa nan ka siya, amma gwanda dai kai claiming ɗin. Gashi nan zai hasko ma your XBN is sent successfully, sai ka koma ka duba wallet ɗinka. Dan ka zo nan wallet ɗinka sai ka duba, sai ka refresh.
duba da dai duk muna da coins da yawa a nan. Bari mu buɗe value ɗin domin mu je mu duba XBN ɗin. Yanzu za mu je mu duba XBN. Ba mu san a inda za su ajiye shi ba. To ga shi nan XBN. Yanzu za mu yi searching mu ga guda nawa suke bamu. Gashi nan sun bamu guda 1.27. To wani ma har guda 4 suna bashi, guda 5 ya danganta. Wani 0 point wani abun ma za su bashi. Mu dai gashi sun bamu guda 1 da point wani abu. Kuma guda ɗayan nan kun ga nan aka sa electric BNB yana nufin Binance. Kuma guda ɗayan nan da suka bamu yana kimanin kuɗin Binance. To ƴan uwa duk wanda bai mun subscribe ya taimaka ya danna subscribe. Za mu ci gaba da kawo muku airdrop, kuma ina mai ba ku shawara duk wani airdrop da aka kawo muku ku yi haƙuri ku karɓe shi, ku yi kuma ku jira lokaci. Kar ku ga sai yin abu kuke yi kuna ganin kamar ba shi da amfani. Nan da lokaci ƙalilan insha Allahu za ku amfana. Ita airdrop sai an yi haƙuri. Duk abin da aka ce kyauta za ka same shi, dole sai ka yi haƙuri. Komai ma sai an yi haƙuri a rayuwa za a cimma gaci. To na gode.